Zara? Zara? Ko ba ta na wannan yare? Kai. Zara? Zara wai ko ba ta nan ba kya ji na? Ko ba ta nan Zaran? Me kike yi a ciki? Ruwa ba za ki zo ki kawo min na sha ba? Ashe kina nan a ciki? Kina ji duk wannan kiran da yanke? Biki ji kon ba? Har zai ki ce mun biki ji kon ba? Kina nan kina wasa da wannan computer? Allah ya tsine wa kafirin da yi shi ma wannan. Ki wace irin yarinya ce Zara da Allah? kwanan nan naga kana dare? Ko wani abin ne ya faru? Baba. Ko wani abin ne ya faru naga kwanan nan kana dare haka? A'a baba, ni ai tare da Ahmadu nake kwanan nan. Shi yasa nake dan dare. Ahmadin yana nan lafiya? Ko yana nan hayi yana shiri ta tasa? To ina nan baba ina nan ina gaya masa abin da ya kamata da wanda bai kamata ba. To kai ma baba ka san Ahmadin ne, kana gaya mishi gaskiya ba jin ta yake ba, ta shiga ta wannan kunnan nasa ta fita ta wannan kunnan. To aikin nasa ci gaba yake ba baya yake. Baba bas abin da nake so da kai Ahmadin nan a gama da roƙon Allah a yana a taimaka masa wannan shiririta da ike ya daina yin ta. Da sauƙin Allah muke so yani wannan abin da ike ya daina shi. Ya riga ya wuce makaɗi da rawa. To abinda nake so da kai Yahaya, so nake ka lura da wannan rayuwar, saboda zaman duniya ba haka yake ba. Aje ana bin dare ba a yi bacci ba, ko ba kana ji ba? Ina ji baba. Ana bin dare ba a yi bacci ba, kuma ba a san yaushe ne lokacin aiki ba, yaushe ne lokacin karatu ba. To wannan irin matsaloli su ne suka sa Ahmadu ya wuce makaɗi da rawa. To don haka nake so kai ka lura da wannan aiki, ka san me kake yi a rayuwarka. Ka san lokacin aiki, ka san lokacin bacci, ka san lokacin karatu. Rabi. Idi ba hatsi na ji na biyu. Rabu babu hatsi. Ke ce mai neman hatsi? Audu ni ce mai neman hatsi. Ai Rabi, ɗan birni ma sun daina cin hatsi. Mu ai wallahi Audu a inda Allah ya kai ma nan miki. Shi kenan. Rabi ke da biki ci gaba da cin hatsi ba. Har za a ci zai wani karatun boko
ko mu ma Allah ubangiji da ya sauwaƙewa Rabi ni'ima ba mu kula da karatun boko bare wani ke wani irin aiki ne kai Allah ya raba ka da talaka boko dai ake ta wani kafafar boko za a yi boko za a yi wani kuma mutum shi kai cin hatsi baka wuce ku yana hatsi kuke sai mu a gunna ku wai ba sai hatsi muke ba wannan muke kai magana kai ina magana har kana sako bakin ka kai ko baka gane wannan ga yake ni fa wannan aikin me yi da ni ba haka ko ba kana ji ba kuma wannan lissafin wannan wanda ka bada ka duba ka ga nawa ne kullu jama'a shi ku ba shi kai ma ado lalle a duba a taimaka a ga me za a yi wannan aiki abin da na faɗa ni fa wannan aikin ya bai da ni wani sayar hatsi wani sayar waye ni wannan fa duba zai da ni ba wannan aiki wani irin iya shege ne hanni na ma magana kana wani doke-doke a ciki aikin na in bai ba ka bar shi irin ka nawa ne 10 zan batar kuben kawai kai waye kai je ka wali haba Ya gari. Tenang sikit. Alhamdulillah. Ina ya gari. Ina su khailan ina. Habbo berkaro sih. Alhamdulillah. Syukur isa kita natang. Kalau sikit. Alhamdulillah. Kata ka baro su. Wallahi kalau. Ina wajen khalina. Wallahi kalau Kalau yake. suna gaida ku. Alhamdulillah. Wallahi kalau. Kalau take. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ina kakar ta na ji. Umman ta tana cikin matbakh. Tana Laruwa. To na gode. Ah, marhaba. Jika ta ce ta iso? Marhaba. Kalau kuke. Ke kalau kuke? Ina garin kalau? Kun zo kalau? Ina wanki? Kalau kuke? Ina babanki? Duk kalau kuke? Ina yan wanki? Kalau suke. Alhamdulillah. Suna gaida. Ina gaji safiri. Wallahi gaji an gode Allah. Alhamdulillah. Ina karatu. Wallahi ana ta fama na samu na gama dai. Alhamdulillah. Baban nake. Allah baba na iya gaida ki. An ce ya bude sabo wata sharikar ta ne. A'a ya buɗa gabaki dai ni ma na rike aikin nasa. Aiwa kin sauka aiki tare da shi? Na sauka da shi nake nace da na bar shi gwanda na rike wajen wallahi kwada da kika tsaya tare da shi. Arziki. Ya kamata wallahi, ya kamata ya dabi ne yaba hankalinki wallahi kin yi daidai. Kin yi daidai wallahi. Gagarin nako. Wallahi garin mu dufis suke suna gaishe ku kenan. Ni na ji Dije ko tana magana a telefon. Bata ce min zaki zo ba, ta ji tana magana tare da uwarki, tana gaisa tare da su. Amma bata ce min zaki zo ba. Ni ai daman ban ce zan zo ba, shi zuwan ne zo mini amma tibe dan haka Allah ne ya sa ma zan zo nin. Allah ya zuwan nawa kin ga na samu zuwan kenan. Da baba na ma ya ce kun na zo ni kenan mamar ta ce bari mai wajen kakar taki ne ki je ki gaida su. To ni yanzu an baki ki huta awal gajiyar safiri a jikinki. Na gode. Saboda ni ma dan aiki in ke yi a cikin matbakh in an je in tumma shi. A khadira hakkike kuma. Na gode.
Salamu alaikum. Maraba ya haya. Ina kake Amadu kwana biyu na kwambi ban ganka ba. Ga munan ya haya a wannan ni'ima da Allah ya bamu kala-kala. Ga munan dai a cikin daɗinmu muke. A wannan ni'ima kawai a ita muke. Wannan shine wannan daɗin da Allah ya huwace maka Amadu? Shine wannan daɗin? Amadu to zan gaya maka domin kana Allah kana annabi ka gane. Wannan abu da kake wannan shaye-shaye da shiriri da kake ba ta shiga raina. Dan gama kowa zancen ka yake a unguwa du an bide Amadu wannan abin da kake ka daina yin sa kuma kai girma kake kana shiga jeji Amadu. Dan haka wannan abu da kake shiriri ta kana daɗi da Allah ibaka ka bar shi wannan wani zancen da kake ji yan unguwa suke cewa. To ya haya kai ko baka ji wani zance da ake cewa kan da ba shi hayaki babban juji ya fi shi. Wannan shine daɗi da Allah ya huwace ba. Kawai ya haya wannan shine daɗin da Allah ya huwace mana. Wannan ba daɗi ne ba. Wannan halaka kanka kake. Ka san halaka kake. Dan gama wannan kai Amadu wannan shiriri ta da kake bai kamata ka yi ta ba. Kai mutum ne kayi karatun makaranta ka gama. Bai kamata ba i zama na wannan aiki da kake shiriri ta da kake ya zama na in za ana hirarka ana cewa Amadu yayi haka. Wannan bai kamata ba ka yi shi Amadu wannan aiki. Ka fi shi girma wannan kawai abin nan da kake yi. To abin da nake so ni in ji da kai Amadu, tashin za ka yi mu tafi nan mu je mu gaida yayata. Yahaya ka san fani ba na son irin wannan harakoki. Wani gidan suna, gidan aure, gidan sadaka, can mutuwa, gaida yayakka, duka san wannan harakokin da wannan maganganun ni ba na son irin su haya. Amma dan dai abin da ike tsakaninmu wannan soyayya da take tsakaninmu ni da kai da ba ta da shamaki, saboda haka zan je na kai ka don ka yi zumunci. Amma ba na son wannan harakoki haya. Kai ma ka san ba na son irin wannan harakokin da wannan maganganu. Ba na so ka ke ɓata mini lokaci. Wannan abin halakak abin da zai halaka ka shine lokacinka. To yalla mu tafi mu je mu gaida ta.
DJ? Yani ke kina nan kina wannan shafe-shafen kina ganin Salamatu ta zo daga jiya safirinta. Ke ita ta shiga tare da ni cikin matbakh take aiki tare da ni. Ba za ki fito ki kama min ba? Yan ba ki da aiki ki a gidan nan banda wannan abin shafe-shafen. Ba ki ji na ko ba da ke yanke magana ba? Naji. Ganin zan taho kin dame ni he shafe-shafe yanke yi. Ganin nan. Ki ji abin da zan gaya miki. Ki ajiye wannan goge-gogen da shafe-shafen ki fito saboda ki share filin nan ki shimfiɗa shi. Ba ki ji na ko ba ki ko kurma kika zama? To ni na fita kan na komo tar da filin nan ba a share ba kuma ba a shimfiɗa ba. To ta dame ni ita Salamatu magana kakar ta ne ba. Ai ya ta yi abin da ni nake yi.